Gaskiya inyamurai sun fi mu iya kasuwanci mu Hausawa. Gaskiya inyamurai sun fi mu hakuri gefen kasuwanci. Inyamuri zai iya fara kasuwanci da 1000. Inyamuri zai iya fara kasuwanci da 500. Inyamuri zai iya fara kasuwanci da ko 200. Amma ba haushen mutum sai ya ce sai ya samu kuɗi da yawa, sai ya samu jari babba, sai ya samu dubban kuɗi sannan ya fara kasuwanci. Shi kasuwanci abu ne kawai ka fara. Karka damu da ko nawa kake da. Ko nawa kake da ba shine ba, amma customers inda zaka samu waɗanda za su so waɗannan abu su zo inda kake su saya abin da kake sayarwa shine abun. Inyamuri zai fara kasuwanci da naira 1000. Idan ya sayo yau, misali ya so abin 1000, riba da ya samu gobe ya je ya karo na 1200. GBS je ya karo na 1400 akan riba 200 da yake samu har ya cimma 2000. Daga nan kuma haka zai dinga yana dan sarrafawa, yana canzawa, yana har ya cimma burinsa. Amma mu ba haushen mutum, sai mutum ya ce sai ya samu jarin kwarai na gaske kafin ya fara kasuwanci. Kasuwanci ba a yi masa haka nan. Idan kasuwanci kawai kai dai ka fara, idan ka fara Allah zai taimake ka. Na cewa bana da jari da yawa ba zan iya fara kasuwanci, wannan ba hujja bace, domin shi kasuwanci abu ne wanda yake ya danganta wani kasuwanci zaka fara. Maybe misali kana son ka fara kasuwancin 10,000, abubuwan nan da zaka farawa na 10,000, idan zaka fara ka ga da cewa baka cimma burin ka na samun 10,000 ba, je ka dubi kasuwancin da ka san da cewa zaka farawa na 2,000. Daga wannan 2,000 ka fara har ka cimma wannan 10,000. Idan ka cimma wannan kasuwanci na 10,000 sai kai switch, sai ka aje wannan na 2,000, sai ka koma ma 10,000 da ka san da cewa shine ra'ayinka ke so, shi kake bukata tun daga farko. Amma mu Hausawa bamu da haka nan. Mu haushen mutum sai ya cimma gurinsa, ya samu jari na kwarai kafin ya fara kasuwanci. Shi yasa shi inyamuri ko da yaushe inyamuri sun iya kasuwanci sosai. Zaka ga inyamuri ya fara da sayar da silpas, inyamuri ya fara da sai da tattasai, inyamuri ya fara sai da ko da zaka ganewa sai ka je ka iske inyamuri ya bude babban shago wanda yake abin masu ya baka mamaki. So yana da kyau mu Hausawa bahaushen mutum ya koyi waɗannan abubuwa. Karka ce cewa sai ka cimma burinka na samun babban jari kafin ka fara kasuwanci. Kasuwanci abu ne kawai ka fara dai, idan ka fara shine zaka ga yadda zai tafi, zai ci gaba ko ba zai ci gaba. Wasu da yawa za su kasance suna waka zan fara kasuwanci, zan yi kaza gobe, kuma baka fara ba. Idan baka fara ba, ba za ka san da yadda zai kasance ba, ko zai ci gaba ko ba zai ci gaba ba. Zaka ga bahaushen mutum ya ce na so in yi kaza, amma ina dubin da cewa idan na yi ba zan iya cimma burina. Wannan ba gaskiya ba ne, domin idan baka fara ba ta yaya zaka sani ko zaka cimma burinka ko ba zaka cimma burinka ba. Duk abin da baka fara ba yau baka san yadda yake ba, to ba za ka yi prediction a kansa yadda zai kasance ba. Dole sai ka fara ka san zan iya ko ba zan iya ba, zai yiwu ko ba zai yiwu ba, zan ci riba ko ba zan ci riba ba. To haka kasuwanci yake. Yana da kyau mu ma misali safi a cikin yanayin mu, a misali safi a kasuwancin mu don cimma burin mu. Wannan yana da kyau, shawara ce na kawo, ba wai ina magana sauransu ba. Na san da cewa wasu da yawa za su comment section suna maganganu daban-daban, shi wannan me yake faɗi, ta yaya zai cewa ban mu ya kasuwanci ba. Akwai bambancin inyamuri da bahaushe mutum, shi yasa na kawo wannan. Kar ku manta ku yi like, ku yi comment, sannan kuma ku yi follow ɗin wannan page. Ina tare da ku, sai an jima.